Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani trading platform, wato ana yin trading ɗin USDT ko kuma TRX, so duk wanda ka sa ɗin dai TRC20 ne za ka iya trading da shi a cikin wannan platform ɗin. So kamar yadda kuke gani idan ka shigo cikin platform ɗin za ku gan shi kamar haka, za ku ga today profit ɗina nan 0.0115% ne abin da na samu yau. Sai kuma za ku ga ina da balance ɗina a nan gurin, wato ina da $2.7 wanda turon 20 na sa shi ne ya zama haka. So amma kafin nan dai bari mu shiga mu faro daga farko yadda za a yi register. Bari mu shiga wajen profile mu log out. In muka yi log out sai ku ga yadda ainihin farkonsa yake. Yawa za mu ajiye muku link ɗin a cikin description na wannan bidiyo da kuma sauran group ɗinmu na WhatsApp da Telegram da sauransu, wanda da ka shiga cikin link ɗin zai kawo ka nan. So bari mu taɓa wajen don't have register ɗin nan. So da ya kawo ka nan gurin shine za ka sa email ɗinka a nan, za ka sa password ɗinka a nan, za ka ga invitation code a nan. In ma baka gan shi ba za mu ajiye shi sai ka sa a nan. Kana sawa shi kenan sai ka yi taɓa wajen sign up ɗin nan. Kana taɓa sign up zai maka register. So ni tunda ina da register bari na shiga sign in, sai mu koma ciki sai ku ga yadda yake. So gashi nan na shiga sign in, na shiga, za ku ga yadda cikinsa yake. Gashi nan mun dawo, wato nan ne home page. So daga sama za mu faro, nan za ku ga shine inda za ka yi magana da customer care, nan kuma shine wajen account da muka shiga, wato inda za ka ga profile ɗinka. So akwai guri da yawa wanda za ku ga akwai deposit, akwai withdraw, akwai earn, sannan akwai record, wanda an ka shiga wajen deposit shine inda za ka ga inda za ka yi depositing. Za ka yi depositing na TRX, za ka yi depositing na TRC20 USDT, za ka yi depositing na BEP20 USDT, sannan za ka yi depositing na TBS. So da ka taɓa wajen depositing ɗin nan za ka ga inda za ka shiga, za ka iya depositing na TRX, za ka iya depositing na TRC20 USDT, za ka iya depositing na BEP20, sannan akwai coins ɗin su TBS shi ma za ka iya depositing da shi. A misali za mu yi depositing ɗin TRX, kana taɓawa za ka ga sun baka wallet address, za ka ga gashi na a nan gurin. So in ka copy wallet address ɗin nan naka sai ka je ka turo TRX ɗinka, kuma ba a sa ƙasa da guda 15, minimum abin da ake sa guda 15 ne. Bayan ka turo a ƙasa za ka ga wani guri da aka rubuta confirm recharge, kawai sai ka taɓa shi. To da ka taɓa shi za ka ga balance ɗinka ya hauro nan gurin, za su sa ma shi in form of USDT. So nan kuma shi wajen withdrawal ne, wanda idan kana so kai withdraw shi ma in ka shiga ta nan za ka zaɓi duk coins ɗin da kake so kai withdrawing, sai ka shiga kai withdraw ɗinsa. A misali kana so kai withdrawing na TRX, so in ka taɓa nan gurin kamar ni da nake da TRX da na taɓa, za ku ga gashi nan zan sa wallet address ɗina a nan, sannan amount shi ma 5 TRX ne, kawai sai ka taɓa submit. So sai wajen inda aka rubuta N ɗin nan, wanda shine inda ake shiga a yi wato investing ɗin, za ku ga in ka zo nan gurin ka taɓa wajen DP product ɗin nan, so za ku ga akwai USDT TRC20 gashi nan a farko, za ku ga akwai TRS, akwai TBS, sannan kuma akwai BEP20. So a misali za mu taɓa, ok bari mu koma sai mu taɓa na wato TRX. A misali muka taɓa TRX, so a nan gurin shine packet ɗin da zaka zo ka siya. Za ka yi investing na 1 day ne ko kuma na 10 day ne ko kuma na 20 day. So a nan za ka sa balance ɗinka da kake so ka investing. A misali za ka iya sa tron guda 10 ko kuma ka sa max. So in ka zo ka sa a nan gurin, so sai ka yi ƙasa sai ka taɓa wajen subscription ɗin nan. So da ka taɓa subscription ɗin nan shikenan ka yi subscribing, za ka rinka samun, a misali idan wannan TRS ɗin guda 20 da nake da shi ne, so total interest abin da zan samu shine 0.2. Sannan za ku ga daily abin da zan samu 0.2, sai kuma nan bonus shi ma 0.4 bonus da za su bani. So kun ga in na haɗa shi shine zai zama wato 0.8 TRX. So ya danganta da nawa ne da kai, sannan kuma ya danganta da wannan plan ka shiga. Idan na 10 day za ka shiga, a misali nan za mu zo mu taɓa 10 day. So za ku ga idan muka yi na 10 day shi kuma za ku ga abin da za ka samu total ɗinka wato 3 TRX, sannan ga wannan bonus da za ka samu na daily, sannan ga bonus ɗinka. So wannan kenan. Sai kuma idan na 20 day ne shi ma za ku ga da bambanci. So ya danganta da wanda mutum yake so.
so shine dai a takaice abin da ake yi. Sannan kuma a ƙasa za ku ga akwai wajen swap, wanda in ka shiga wajen swapping din nan za ka iya zuwa kai swapping din TRX ɗinka da kake da shi zuwa USDT, ko kai transfer na USDT zuwa TRX. Sannan bayan nan akwai wani guri da aka rubuta order. In ka taɓa wajen order shine za ka ga, wato ni na riga na yi, za ku ga har na taɓa yanzu ina da pending ɗin guda ɗaya. So shi ma a nan akwai bonus da ake samu wanda duk sanda ka shigo. Sai kuma wajen team shine inda za ka zo ka ga team ɗinka idan ka samu an yi rijista a ƙasan ka, so duk anan za ka gani da earning ɗinka na team ɗinka da sauran abubuwa. So in ka taɓa wajen campaign ɗin nan, wajen team earning din nan za ku ga yadda bayanansu yake. So duk gashi nan dai za ku ga abubuwan. So yanzu bari mu koma home. So akwai abin da ya kamata in nuna muku a home. So a nan gurin za ku ga akwai wajen channels. In kana so za ka shiga channel ɗinsu direct. So akwai channel ɗinsu da za ka iya shiga ta nan gurin da ka taɓa. So za ka shiga ka yi joining ɗinsu. So duk wani abu da suke da shi za ka gani a nan. So akwai abubuwa da yawa da suke sawa a cikin channel ɗin nasu. So duk lokacin da ka zo ka shiga channel ɗin nasu da wani update da sauran abubuwa duk za ka gan shi a channel ɗinsu. Sai kuma nan wajen white paper ɗinsu in ka shigo za ka shiga wato direct website ɗinsu, inda za ka iya ga contract address ɗinsu nan, sannan za ka iya siyan coins ɗinsu a PancakeSwap, ga white paper ɗinsu nan, ga wajen downloading na app ɗinsu nan, ga token ɗinsu nan. So in ka yi ƙasa za ka ga duka ga partners ɗinsu nan da suke tare da su, wanda akwai abubuwa da yawa da suke da shi duka a cikin site ɗin nasu. So nan gurin da aka rubuta wajen record ɗin nan, shi kuma in ka shiga za ka ga gunga wannan da na claiming din nan. So gashi nan interest ɗina da na claiming na yau, sai kuma wajen depositing, wajen withdraw da sauransu. Yawa, sannan idan kana so ka inviting na mutane za ka iya shiga ta campaign, ko kuma ka zo ka shiga ta nan gurin. So za ku ga akwai gurin da aka rubuta invite friends. So in ka shiga za ka ga QR ɗinka da kuma code ɗinka. So duk lokacin da ka tura wa mutum link sai ka tura masa da code. A misali yanzu na kwafa, so duk wanda na turawa zai iya shiga ta link ɗina ya shiga ya register. So akwai commission da ake samu. So a takaice kenan yadda wannan website yake da aka yi investing. So duk wanda yake da ra'ayi, yake da sha'awa, zai iya shiga ya rijista. So za ku ga turan ake sawa, za ka iya sa turan guda 20 ka fara da shi ba wani tsada. Sannan kuma a bidiyo na gaba za mu bidiyo na yadda ake withdraw saboda mutane su ƙara tabbatarwa. Mun gode.